sake rikawa oga. Abuja amak mu dai mun gamsu. Me kalangu Christopher kan tafiyar ka ba ma sauya ba. Sake zama ga muje farar aniya sai ka maimaita. Popular Sport yawwa mu je Christopher za ka mun ce Abuja amak rika oga. Me kalangu amak ka maimaita. Uban su Samira ku ce langa. Popular Sport kai zami dodar. Ruwa shine ajiyar guga. Me kalangu amak ka maimaita. Ku tashi kiɗi ku bugan ganga. Popular Sport kai zami dodar. Ni Salisu Dangata ku sani nawa ba zan gina nuna ba. Me kalangu amak ka maimaita. Kayi mun gani baka kasa ba. Popular Sport kai zami dodar. Rubon manya ba yaro ba. Me kalangu amak ka maimaita. Ka wuce na baya kurjo ba. Popular Sport kai zami dodar. Abuja wani sufar kansil ka hanna matasa su zaune. Me kalangu amak ka maimaita. Faɗa da cikawa hakunne. Popular Sport kai zami dodar. Cikin kwariyar mu akwai zane. Me kalangu amak ka maimaita. Makiyin ka gare ni makaho ne. Popular Sport kai zami dodar. Sako na Muhammadu Awali Me ne. kalangu amak ka maimaita. Muhammad shi mai kishi Popular ne. Sport kai zami dodar. A APC dan dangi Me ne. kalangu amak ka maimaita. Dan dangin Nuhur baɗan ne. Popular Sport kai zami dodar. Lallai awwal mai kishi Me ne. kalangu amak ka maimaita. Ogana kai jagora ne. Popular Sport kai zami dodar. Sabon da ka ban nai miƙawa. Me kalangu amak ka maimaita. Kalangu na kewa. Popular Sport kai zami dodar. Daram dam dam ba canzawa. Me kalangu amak ka maimaita. Kalangu mun ce maimaita. A APC sai mun kai ka bisan karaga ka kuma oga. Maimaita. Sake rikawa oga. Abuja amak mu dai mun gamsu. Me kalangu Christopher akan tafiyar ka ba ma sauya ba. Sake zama gamji farar aniya sai ka maimaita. Sake rikawa oga. Abuja amak mu dai mun gamsu. Me kalangu Christopher kan tafiyar ka ba ma sauya ba. Sake zama gamje farar aniya sai ka maimaita. Ka sake rikawa Abuja amak mu dai mun gamsu. Me kalangu Christopher akan tafiyar ka ba ma sauya ba. Tare zama gamji farar aniya sai ka maimaita. Sake rikawa oga. Na Me gode. kalangu Christopher kan tafiyar ka ba ma sauya ba. Sake zama gamje farar aniya sai ka maimaita. Ya mai duka lillahi wani hikima kai ke ci da ni. Idan zan yi waka da na makale kai ke tada ni. Allahu samadu ya lam yalidu yau ma ka taya ni. Gafarar aniya ji mai kalangu kar ka bari yayi rauni. Mulkin kai ne ka ara mai. Abuja amak mu dai mun gamsu. Muna roƙo ya kuma yayi maimai. Farar aniya sai ka maimaita. Me kishi jagora ne al'umma ta ya inganta. Sake rikawa oga. APC. Me kalangu Christopher kan tafiyar ka ba ma sauya ba. Sake zama gamje farar aniya sai ka maimaita. Kaka allura ta tono galma. Ciyaman dai a amar ku gaya musu tokariyar ɗan gomma. Mai kalangu shi ne dai na al'umma mai hannu da dama. Zaki dodon kuraye turan giwa ka wuce rama. Shi ne haske ga talaka. Abuja amak mu dai mun Yawwa, gamsu. koga Allah ya taya ka. Farar aniya sai ka maimaita. Kayi wa na birni har ƙauye sannan kayi wa makwabta. Sake rikawa oga. Abuja amak mu dai mun gamsu. Me kalangu Christopher kan tafiyar ka ba ma sauya ba. Sake zama gamje farar aniya sai ka maimaita. Sakon honorable da Muhammad Awwal ne mai kawa. Jini na riba da maza gaban ka na zo na yo dukawa. Kai ka sani da yo wakar a lokaci dai in yo rerawa. Me kalango in yi fadin amarciya manye dacewa. Ya labatun kuraye. Abuja amak mu dai mun gamsu. Mu zaɓa gani mai share hawaye. Farar aniya sai ka maimaita. Christopher zaka amarciya man kan maimaita. Sake rikawa oga. Abuja amak mu dai mun gamsu. Me kalangu Christopher kan tafiyar ka ba ma sauya ba. Sake zama gamje farar aniya sai ka maimaita. Waye irin naka a fagen aiki da kula da matasa. Kayi rabon kofa da su kola shi ma babu irinsa.
tun tashin farko muka gane tuntuni inda ka dosa. Me kalangu na yi faɗin ko za a kara kai za ka ci gasa. Allah ka na al'umma ne. Abuja Mahmude mun gamsu. Ai su kuwa yan araba ne. Farar aniya sai ka maimaita. Populous ko kai ne dai, kai ne dai har gobe. Sake rikawa oga. APC. Me kalangu Kirista ba kan tafiyar ka ba ma sauya ba. Sake zama gamje farar aniya sai ka maimaita. Harkar ilimi kiwo batun noma wannan ya samu. Inganta asibitoci kayi kula domin jinyar mu. Ka tallafi mata har da maza a makauta ko sun damu. Ba kusan da kayan mayu mu dai kamu da mai kishin mu. Ciyaman karshen zance. Abuja Mahmude mun gamsu. Ka ja tafiyar domin nasara ce. Farar aniya sai ka maimaita. Duk masu munafurci su ta kullawa sai ka maimaita. Sake rikawa oga. Abuja Mahmude mun gamsu. Me kalangu Kirista ba kan tafiyar ka ba ma sauya ba. Sake zama gamje farar aniya sai ka maimaita. Batun kaki in zanyo dole na sa kayan 'yan sanda. You are welcome ce a APC ka murkushe wada. Me kalangu kai aiki al'umma na amak sun shaida. Yau ga ka a APC me kalangu Allah ya yarda. Sake hawa karbanya. Abuja Mahmude mun gamsu. Ai dole gani ya biya ya. Farar aniya sai ka maimaita. Wani aikin sai manya shi yaro ba za ya iya ba. Sake rikawa oga. Na gode. Me kalangu Kirista ba kan tafiyar ka ba ma sauya ba. Sake zama gamje farar aniya sai ka maimaita. Yan gulma suna kuskus ku bar tonar rami na mugunta. Ku daina baran-barama domin Allah shi ne ya hukunta. Me kalangu jurarre muna ta faɗi kuma mun nanata. Mu dai mun yarda da kai jagoran mu kana da nagarta. Yan gulma sai ku ci kanku. Abuja Mahmude mun gamsu. Ai na mu gwanin tuni ya zarta ku. Farar aniya sai ka maimaita. Alkhairin Allah suna kallo sai ya taddaka. Sake rikawa oga. Abuja Mahmude mun gamsu. Me kalangu Kirista ba kan tafiyar ka ba ma sauya ba. Sake zama gamje farar aniya sai ka maimaita. Ga baiti gun Tinubu Mr. President ne mai kawa. Shugaba na ƙasa ta ne Bola aiki ya shiryawa. Bola Tinubu ne ja gaba yau ba mai kokawa. Shugaban jam'iyyar APC gandu jabar zonawa. Rauti birin zaki ne. Abuja Mahmude mun gamsu. Maliya shi mai isan aiki ne. Farar aniya sai ka maimaita. Mustapha ne ya ji salo minista mai san al'umma ne. Sake rikawa oga. APC. Me kalangu Kirista ba kan tafiyar ka ba ma sauya ba. Sake zama gamje farar aniya sai ka maimaita. NSA dole na sa malam shi bai sarre ne ba. Nuhu ba ta gwani Salisu ban gina mai waka ba. Ime ka gaishe ka ci su ta gobe guji jagora ba. Da SA political samu wani shi ma ban manta ba. Da oga ka tanawa. Abuja Mahmude mun gamsu. Salisu DSM zaki ne. Farar aniya sai ka maimaita. Muhammadu Awal na garba da ya sa waƙar nan. Sake rikawa oga. Abuja Mahmude mun gamsu. Me kalangu Kirista ba kan tafiyar ka ba ma sauya ba. Sake zama gamje farar aniya sai ka maimaita. Sake rikawa oga. Abuja Mahmude mun gamsu. Me kalangu Kiristofa akan tafiyar ka ba ma sauya ba. Sake zama gamji farar aniya sai ka maimaita. Sake rikawa oga. Abuja Mahmude mun gamsu. Me